idan ni ne na ja maka barnan nan, idan ni ne har na ja maka wannan abin da har ya sa ka zo ka min barna, ka zo ka min sata, wallahi lokacin tafiyar ka yi. Dama na daɗe tun na ritaya a soja, na daɗe ban riga na kashe wani ba. Yau ga yi ka zo har gida. Ka zo za ka sace akuya ko? Lockdown ne ba mun ba. Wallahi ba lockdown ba. Allah ya sa lockdown ne. Idan ne har ka shiga gidan tsohon soja ka san da cewa a fini. Corona baro ne wo. Wallahi ba corona virus ba. An yi ba ni na jawo shi ba. Ko? Yunwa na wo. Idan kana jin yunwa me yasa baka je gona ba ko ka je lambu ka je ka saci yalo ko kuma abin da zaka ci ko mangoro. Ba lokacin mangoro ba ne. Yau maganan ka na ƙarshe ka yi last wish ɗinka, last prayer ɗinka. I am going to watch you now. Wallahi ba salansa ba, ba salansa ba. Ko da kan salanda ne wallahi sai na maka wai. Ka shiga uku wallahi tun da ka shigo gidana ka shigo barna. Wallahi sai na maka